Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zuma kashi na 10. Baki saki an tafsar ke kallon Izzat. Ta fara tunanin abin nashi ba fa na lafiya bane, da gaskiya hukan ne yake shirin kama shi. Anti Nabila, ki kwana a nan din. Amma sai dai wani ya kwana akan gado, wani kuma ya kwana a ƙasa. A cewar an tafsar kenan. Izzat dai hanzarin sakuwa daga saman gadon. Hannun shi da da barko yana faɗin, ba kuma ni na kwana a ƙasa. Ya faɗa yana mai shimfiɗa barkon a ƙasa, ya dauko fulo ya ajiye ya kwanta. Tausayin shi ne ya ratsa dukkan zukatansu, daga Anti Nabila har ta Hafsat. Ba su kaɗai ba, duk wani halitta da ke cikin ɗakin dole ne tausayawa shi Izzat ɗin yadda ya gan shi haka. A ce zuciya Anti Hafsat ta sauke, ta kalla Anti Nabila ta ce da ita, Anti, a dafa wa baban Nuru breakfast da wuri, saboda tun safe zai fita, dama abin da ya kawo ni kenan in gaya miki. Anti Nabila ta amsa da to, Allah ya kai mu goben. Amin. Anti Hafsat ta ce, da safe za ta tashi, ta haɗa wani breakfast? Gaskiya a daina wahalar mun da ita. Da cewa ma na kusa ɗauke ta da daina wahalar. A cewar Izzat kenan. Anti Hafsat dai bin shi da ido, yadda ya magana cikin isa da kasaita. Ba tare da Anti Hafsat ta ce komai ba, domin lamarin shi ya fara ba ta tsoro. Ta riga ta gano Izzat ɗin cewa son Anti Nabila yake. Sai da safen ku, Izzat sai da safe. A cewar Anti Hafsat kenan. A tare shi da Nabila da ke kallon juna suka amsa da Allah ya kai mu. Anti Hafsat ta juya ta fice daga cikin ɗakin, zuciyar da ruhinta fal cike da tunanuka iri-iri. Nabila ta ƙarasa inda Izzat ɗin yake kwance. Cikin tausayin shi Oba ta ce da shi, ka koma kan gado, ni sai na kwana a ƙasa. Cikin sanyin murya ya ce da ita, a'a, kar ki damu da ni momi, nan ma yayi min, ba komai kuma da momi, masu jikin da ya fi ƙarfi na. Amma Anti Nabila ta manta ta yi mishi wannan maganar. Ashe shi maganar na ran shi har yanzu. Maganar nan dai da na faɗa maka ta yi hutun ɗinka kenan. Daga mata kai alamar dan kawai na faɗa gaskiya. Ai gaskiya na faɗa, ni babbar gora ce, so dole ne sai manya-manyan maza irin yan shekara 50 zuwa 60 ɗin nan, gogaggu da suka iya cin gaban mace. A cewar Nabila kenan. Momi kenan, na ji daɗi da kika gaya min gaskiya. Babban duri ke ce, dole sai mai babban azzakari. Ya yi magana idanunsa kyara a kanta. Kaudar da maganar momi ta yi, saboda ba ta son maganar ta yi tsawo. Ka koma kan gado ko kuma in fita in fa maka ɗaki, in koma falo in kwanta kawai. Tashi ya zaune yana mai kallon ta ya ce, ba zan so ki kwana ƙasa ba, ni kuma in kwana saman gado, kawai dai ki bar ni a nan. Wallahi ji nake yi kamar ina kwanta a saman gado ba. Ƙasan ma fa mugun laushi ne ke da shi, ina jin daɗinsa ya fi mun na gadon da ke ɗakina. Wallahi momi, ƙasan nan da za ki bar ni in dawoma, ya fi mun kaf gidajen da nake da su a duniya. Ni in har zan ganki sai in ji komi na duniyan nan lokaci ɗaya mun daɗi, kuma ban ganki ba wallahi sai in ji gaba ɗaya duniyan nan ta ishe ni. Ba na bacci fa kwata-kwata wallahi momi. Ina ganin fa aljanu ne suka shige ni. Dan Allah mun kisa a mun saukar alƙur'ani gobe. Ya kare shi maganar kwalla na zuba daga cikin idanunsa. Tausayin shi ya kuma ninkuwa a cikin zuciyarta. Anti Nabila ta rasa me ke mata daɗi. Anti Nabila ta rasa me ke damun shi idan yana waɗannan kalaman masu ratsa zuciyarta. Wasu lokutan takan kasa ma'anar maganganun nashi. Ka daina irin waɗannan kalaman, dan Allah, wasu halarta ba a tsakaninmu ni da kai. A cewar Nabila kenan da ta faɗa haka, dan ta rasa ma me za ta ce wa Izzat ɗin. Me yasa zan daina faɗi momi? Wallahi duk kalaman nan da nake faɗa miki ko daga cikin ƙarƙashin zuciyata suke fita. Na gaya miki aljanu ne suka shafe ni, suna sa ni tunanukan ki. In ban ganki ba sai in ji wani ciwo fa a cikin zuciyata momi, yana neman kama ni. Kin ko wallahi momi, yau ba da ban na kwana a gidan nan ba, da babu abin da zai hana ni mutuwa. Mutu har lahira. In kuma ban mutu ba, to
to ina da yaƙinin cewa zan haukace in fi titi in fara tsince-tsince a bola. Ka daina irin kalaman nan, suna bugar min zuciya. Kana sa jin wani abu a raina mai wuyar fassarwa wallahi. Nabila ta faɗa cikin tarin damuwa da ita kanta bata san ta mecece ba. Shiru Izzat ɗin yayi yana mai finta da idanu. Tsigar jikin shi sai tashi take. Duk duniya bai taɓa jin abin da yake ji a kanta kamar kowace mace ba. Ka koma kan gado. Kar ka min musu yaran kirki. Domin yaran kirki ba sa yi wa ummansu musu. A cewar Nabila kenan. Ba tare da ya mata musun ba, ya tashi ya koma kan gadon. Yana mai kwanciya a saman gadon. Ya zubo mata radaran idanuwansa. Momi, ina so in gaya miki wata magana. Again, dan Allah karki min faɗa, kuma karki fushi da ni. Ni kawai, kin san ba na iya ɓoye abu a raina. Wanda dauriya musamman a kanki. Nabila da ke tsaye ta ce, na sani, ina jin ka gaya min ko menene. Wallahi ina jin sha'awarki. Ya zare faɗa direct ba tare da ya tauna maganar ba. Tamkar daga sama, haka Anti Nabila ta ji maganar zuwa dodon kunnanta. Ta yi shiru ta kasa magana. Kawai sai ta yi mutuwar tsaye. Ta shiga tunani. Wai yau yaron da aka yi kaciya a gabanta? Ta raine shi? Shi ne zai ce yana jin ta'awarta? Kawai ta daskare a wajen. Ta kasa komai. Wani yanayi mai wuyar fasarwa shi ne ya lullube ta. Ta kasa cewa komai. I'm sorry. Ina jin haka ne sosai wallahi. Na kasa daurewa shi yasa na faɗa miki. A fari ba na jin sha'awarki. Amma a yanzu wallahi sha'awarki nake ji irin sosai ɗin nan. Irin surar jikinki da lantsama nonuwanki irinsu nake so. Ga ɗoyuka su ma ina son su. Ga bakinki ɗan ƙarami gwanin ban sha'awa. Wallahi har imagination nake yi. Na saka zakarina a cikin bakinki kina zuƙe min kaciya. Kafin ya kai ƙarasawa, Nabila ta daka mishi wata tsawa tana mai faɗin. Talla malam rufe min baki. Dan iskan banza. Kada fa ka sa a ranka za ka fara cinacin da na hana ka. Wallahi kowane ne kai jikina ya fi ƙarfinka. Na fi ƙarfin iskancinka. Ashe shi yasa kake so kwana a nan ɗakin? Domin in ne bacci kawo lalubata ka lalata min budurci? Wallahi a ɗinka. Insha Allah budurci na kuma ya fi ƙarfinka wallahi. Nabila ta faɗa a hasale. Tun da yake da ita bai taɓa ganin ɓacin ranta irin na yau ba. Shi ma bai taɓa ganin ɓacin rai irin na yau a fuskarta ba. I'm sorry please mommy. Wallahi ba ni da niyyar zubar miki da mutunci. Kawai dai na gaya miki abin da ke cikin raina ne da kuma abin da ke damuna. Dan Allah ki haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba, na yi miki wannan alƙawarin. Ba zan ƙara faɗar maganganu masu alaƙa da wannan ba. Wallahi na daina, ki haƙuri, kin ji mama na rayuwata. Haka idan ka bata haƙuri. Cikin ƙanan lokaci ya bai rikice. Ƙarshen magana tasa ba ƙaramin mamaki ta ba Nabila ba. Ta dago idanu tana mai kallon shi. Tana mai kuma maimaita magana. Rayuwata. Ta sake maimaita a zuciyarta ya fi so adadi. Ta shiga bar min ɗaki, ka je ɗayan ɗakin, ko kuma ni na fita na bar ma ɗakin. A cewar Nabila kenan da ta faɗi magana cikin bashi umarni. Dan Allah amomi, please wallahi so nake in kwana ina kallon ki. Ko zan samu sauƙin da nake ji a cikin zuciyata. Dan Allah ki haƙuri. Wayyo Allah zuciyata. Dan Allah momi ki rufa min asiri. Zuciyata za ta mutu. In kika fidda ni daga cikin ɗakin nan ko kuma kika fita. Please ki haƙuri kin ji? Ya faɗa kamar zai haukace. Yana mai tafa saitin zuciyar shi da hannun shi. Da yake jin zuciyar tashi ke barazanar fashewa. Yanayinsa da Nabila ta gani da ya biya ruɗe ya ƙara fita daga cikin hayashinsa. Ya sa zuciyar ta karrewa. Da haka ta buɗe baki ta ce, ka dinga sassautawa a ranka, don Allah ka ji son. Naji zan kwanta a nan ɗin. Wata iriyan nan na aje zuciya ya sauke na faɗin. Na gode ma Allah. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Na gode sosai mumina. Ya zire faɗa kamar wani wawa. Amin ya Allah my lovely son. A cewar Nabila kenan da take ganin Izzat ɗin a wata sabuwar halitta. Kafalinsa ya canza. Ita yanzu gani take ma kamar an canza mata Izzat ɗinta ne. Nufarotar ɗakin ta da nufin ta kashe. Ya zire hanzarin dakatar ita na faɗin. Dan Allah mu me karki kashe light ɗin. Idan kika kashe ai ba
ba zan samu damar ganin ki ba. Please ki min wannan alfarma dan Allah. So nake in dinga kallon ki har in yi bacci. Ya faɗa a mai rairaice da ya biya wannan da ke mata. Ba tare ta yi mishi musu ba. Anta Nabila ta fasa kashe wutar. Ba tare ta ci da shi komai ba ta nufi wardrobe ɗinta. Ta ɗauko bedsheet. Ta iso ta kwanta a kan bargon da ya shimfiɗa. Ta yi addu'ar bacci sannan ta lube jikinta da bedsheet ɗin da ta ɗauko cikin wardrobe. Da abin da take idanun izar ƙyar a kanta, kasancewar na fesin ɗinta. Kai addu'a kafin kai bacci, ka ji jarumi na? A cewar Aunty Nabila da ta kalle shi ma ita ɗin yake kallo. Kallon ki ya fi bacci daɗi, wallahi momina. Ke ni'ima ce a gare ni. Rashin ki zai iya barazanar tarwatsa rayuwata. A cewar AZ. Kalamanka suna bani tsoro a ɗan kwanakin nan AZ. A cewar Nabila. Ni kai na tsoron yanayin da nake shiga ciki nake yi mobi. Duk sharrin iska ne. Gaskiya. Aunty Nabila ta fara tunanin gaskiya sharrin iskar ne kamar yadda yake faɗa ɗin. To gobe insha Allahu zan gaya wa ƙawata Hauwa. Malamar Islamiyya ce ta tara malamai a maka sauka. Hauwa ɗin aminin Nabila ce kuma age mate ɗinta ce. Dan tana zuwa Islamiyya kafin ta sauka suka haɗu da ita. Sun shaku sosai da Nabila. Suna zuwa makaranta tare kuma Hauwa bata daina ba har yanzu. Da cewa yanzu tana da aure har ma da yara 2. Zuwa yanzu Hauwa malama ce a makarantar Islamiyyar da suka kammala. Yauwa, idan Allah ya min saukar nan, na gode sosai Amina kuma mumina. Zan sa miki kuɗi a cikin account ɗinki sai a bada sadaka. Duk sati a dinga min na tsawon wata 3. Oke babu damuwa. Wata kai ma ya kamata ka ƙara dagewa da addu'a. Dan Allah, ni ma insha Allah zan dinga taya. Insha Allah na gode sosai. A cewar AZ. Haka suke fira sama har bacci ya an gaba da Aunty Nabila. AZ ta zira mata ido kiri yana mai jin daɗi da sanyi a cikin zuciyar shi. A duniyar nan bai taɓa jin abin da yake ji ba. Muddin yana kallanta. Jin sai yake kamar wani raƙumi ita kuma akala. Haka ya kwana yana mai kallanta har asubahi. Suka tashi suka gabatar da sallar asubahi. Yau ko sallar dare ba samu damar yi ba. Tare suka shiga kicin yana ta taya ta. Suka shirya baban Nur abincin safe. Har sai da ta gama kaf dukkan ayyukanta. Kowa na gidan ya watse. Eze dai ya shiga ya wanka a bathroom ɗin Aunty Nabila. Ya mai da kayan baccinsa ya koma kan gado. Ya kwanta kamar wasa haka bacci ya an gaba da shi. Baccin da ya jima bai yi irin shi ba. Ita ma Aunty Nabila kwanciya ta ganin yayi baccin yasa ita ma ta kwanta bacci ya awon gaba da ita. A ranar ba shi ya bar gidan ba sai misalin karfe 10 na dare. Shi ma hakan da ƙyar. Abu kamar wasa. Ya je da kama da azababbiyar ƙaunar Aunty Nabila. Karfe 7 na safe a gidan take mishi. Kafin ya tafi sai karfe 12 na dare. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin shi da ita. Shakuwa mai tsanani. Ga soyayya a ransa kuma ga kuma sha'awarta. Yana so ya koma garin Kano saboda ayyukan da suka musu yawa. Gashi ogan shi sai faman kiran sheke. Domin aiki babu AZ to tabbas baya tafiya yadda ake so. Saboda in baya nan abubuwa da yawa suna taɓarɓare mishi. Ya jima kwarai da gaske a garin Katsina. Kimanin watannin su 3 a garin Katsina. Sai Na'ima ta zama zuwa Egypt domin saro kayayyakin da uwarta ta aike ta. Ganin cewa AZ din baya da niyyar barin gari. Yau sosai ogan nashi ya matsa mishi da kira akan dole ya shirya ya bar garin. Duk wanda ya san AZ kallo ɗaya zai mishi ya tabbatar cewa baya cikin hayacin shi. Tabbas wani gagarumin al'amari yana damunsa. Karfe 9 na safe ya shirya barin garin zuwa garin Kano. Da farko gidan Aunty Hafsa ya ce a fara kai shi. Tare kuwa gidan direba ya nufa da shi yayin da motar sojoji ke biye da shi a baya. A kicin ya daidaitar da Aunty Nabila. Ba kowa a gidan sai ita kaɗai sai kuma masu aiki da suke ta faman zare suna aikace-aikace a cikin gidan. Aunty Hafsa da mijinta sun tafi wajen ayyukansu, yara kuma suna makaranta. Jingina bayan shi jikin kicin ɗin ya zuba mata rannan idanun shi. Ita ma Aunty Nabila juyewa ta zuba musu shanyayyun idanun shi. Duk ya biya rami. Sai saukar ake mashi amma a banza sai ma ƙara ramewa yake.
Zuwa yanzu Ezid ya riga da ya tabbatar son Anty Nabila yake, amma sam bai taɓa shaida mata ba. Shi dai kawai ya san yana son ta. Yana son ta irin san da bai taɓa yi wata halitta irin shi ba. Shi ta kansa ya san zuciyar shi ta taro mishi babban masifa da bala'i. Na kwana momi? Ya gaida ta cikin girmamawa. Nabila ta amsa tana mai kallon shi cikin so da kulawa, yayin da tausayin shi yake ƙara shiga ruhinta. Amsa Nabila ta yi cikin kula da so da kuma ƙauna irin na ɗa da uwa. Zan tafi momi, na zo ne ki min addu'a, a cewar AZ. Nabila ta bi shi da ido. Tunda suke tsawon shekara da shekaru bai tutsuwa wajen ta sallama ba sai idan zai tafi ba sai yau. Allah ya tsare min kai daga dukkan shari, ka ci jarumi na. Ubangiji ya kula min da kai. Allah ya shiga tsakaninka da maƙiyanka. Allah ya tsare. Nabila ta dinga mishi addu'o'i sosai. AZ ya ji daɗin addu'o'in da take yi masa. Ya amsa da amin. Mu je ki raka ni bakin mota. Nabila ta ce oke, mu je na raka ka jarumi na. Ɗan gatan Nabila shi. Murmushi yayi wanda ya sa haƙorin shi farare suka bayyana. Barin garin da zai yi a wannan karan je yake yi tamkar zai rabu da ransa, saboda ita kaɗai yake jin haka. A tare suka fito harabar gidan. Tana zuwa gaban motar tashi yayin da sojojin da ke wajen kaf suka kame suna masu gaida Nabila. Dan a cikinsa babu wanda bai san muhimmancin Nabila a wurin AZ ɗin ba. Kowa na respectin ɗinta tamkar wadda ta tsuguna ta fi AZ ɗin. Da kanta ta buɗe mishi murfin motar ya shiga, ya zuba mata rannan idanun shi. Tana son ta rufe murfin motar amma ya tokare da kafar shi. Nabila ta ƙara mishi addu'a sosai. Ta juya za ta tafi ta bar wajen. Kawai sai ta ji ya roƙo hannunta ya zuba mata rannu kuma sexy, haka zalika nono a tsinsa tamkar kwai akan tire. Hawaye ta gani kwance a saman idanun nashi. Daga bisani su kawo wani ruwa a saman kuncinsa. Tunda suka jike mishi fuska shaɓe-shaɓe da hawaye. Cikin tsananin mamaki da kuma tashi hankali da ke faɗin, me haka na kuka? Dan Allah ka daina. So kake ka ɗaga ma hankali ko? Nabila ta faɗa tana mai jin kamar ita ma za ta fashe da kukan. Abinda take ji a kansa ya bambanta da na farko. Zamansa na yanzu ya sa sun ƙara shakuwa da juna sosai. Tabbas ta san za ta yi kewar shi ainin. Mami, wallahi ina son ki. Wallahi tallahi tunda na zo duniyar nan ko ban taɓa son wata halitta ba kamar ki. Duk canjin rayuwata da nayi sanadin ki ne. Wallahi ina son ki. Son ki zai yi ajali na kuma zai kashe ni. Wallahi mami ina son ki. Wallahi ina son ki. Ina ƙaunar ki. Ina cike da masifar sha'awar ki. Ki taimaka min ki aure ni, kin ji mami na. Sosai Nabila ta kura AZ idanu. Dan ba karaman gigita mata lissafi AZ din yafi a yau. Ta shiga yanayi mai wurin fasarwa. Kalaman da yake mata tamkar a mafarki take jin su. Wai yau ita ce AZ ke cewa yana sha'awarta? Wai yana son ta? Har ita zai kalla ya ce zai aure ta? Kafsojojin da ke wajen sun ji me ke gudana. Suna ji domin da ƙarfi yake magana cikin rashin kwantar ɗin kanshi kafin ya ƙarasa kalaman shi. Da Nabila ta wanke mishi fuska da sababbin maruka. Bai yi aune ba, kawai sai ji saukar hannunta a saman kuncin shi. Cikin zafin nama ta watsa mashi maruka har guda 3 masu zafin gaske. Sai da shatin tafin hannun nata ya kwanta a saman gefen kuncin shi. Kaf maruka 3 a gefe ɗaya ta mishi, gefen hagu kuma da a jere. Sojin da ke tsaye da suna ganin marukan da Nabila ta wa AZ komai akan idan su yawa kana. Dukkaninsu sun ruɗe kuma sun kiɗime sosai. Sun tabbatar yau ba lafiya, domin har mace za ta ɗaga hannu da mari jarumin mai gidansu wato AZ wanda bai iya taɓaka komai ba. Tabbata gaske yana santa. Ma'aikatan da ke wajen tuni suka fara rage-ragen barin gidan saboda gudun abin da zai iya faruwa. Sakewar da ne maka ce yasa har ka iya buɗe baki kace kana sona kuma kana sha'awata. Kawai saboda ina aiki karkashin ku har na kai wulakantacciyar da zaka ce kana sha'awarta? Nabila ta faɗa cikin kuka da raɗin da take ji a cikin zuciyar ta mara misaltuwa.
ya kare ni yau ta tabbatar da cewa Ezid ya gama raina ta. Tana gama faɗar haka, kawai sai ga hawa yana zuwa daga cikin idanunta. Suna gangara a cikin kuncinta. Kwata-kwai Ezid bai ji zafin marukan da Anty Nabila ta mishi ba, kamar yadda ya ji zafin kalaman nata. Sai ma ji kamar ba cikin shi ta mara ba, dan ko rike kuncin nashi bai yi ba, domin zafin da yake ji a zuciyar shi da raɗaɗi ya fi azabar marukan da ta mishi. Santa ba zai taɓa bari ya ji zafin marukan da Anty Nabila ta mishi ba. A halin yanzu, ko da wuta za ta cinna mishi ba zai ji zafin wutar ba. Zafin Santa da yake ji ya fi mashi komai ƙuna a wannan lokacin. Ko za ki kashe ni, wallahi Momi sai na faɗa ina son ki kuma ina sha'awar ki. Ya sake faɗa yayin da wasu zafafan hawa yake bin kuncin shi. Wasu sababbin marukan ta sake watsa mashi a ɗayan kuncin nashi da ɓangaren dama cikin ƙunar zuciya, yayin da ƙwalla ta ci gaba da zuba daga cikin idanunta cikin kalaman Ezid ɗin. Wani irin kuka take yi mai matuƙar tsuma zuciya. Cikin lokaci kankane ta bi ta tsani Ezid ɗin. A duniya Nabila ta tsani raini. Kalaman da Ezid ke mata na raini ne. Ta yaya za a yi ta raine shi da hannunta kuma ya buɗe wannan kalaman yana mata? Ba na ƙaunarka, ba na ƙaunar mai ƙaunarka, ba na son ka. Na yi nadamar sanin ka a rayuwana, har kalaman da za su shigo tsakanina da kai. Wallahi na tsane ka, ba na son ganinka. Nabila ta faɗa cikin kuka, tana mai ci gaba da marin shi ta ko'ina. A lokaci kankane ta ji ya fitar mata a rai. Ba ta yi tsammanin kalaman da za su fito daga cikin bakin shi fa kenan, amma ta tabbatar har da laifinta da ta sake mashi. Sakewa ce ta sa ya wannan zakewar. To ma sauraro, ni ma dai abin nan ya bani tsoro. Ko ya za ta kaya? Ya take ne? Shi me zai faru tsakanin Nabila da kuma ɗanta Ezid? Ina su labarin Hajiya Rafi'a da Na'ima? Ina labarin Alhaji Rabi'u da shi da abokanan shi da suke son su cimma burinsu na ganin sun kawar da Ezid ɗin? Gashi kuma Ezid ɗin ya samu matsala da wacce take mai addu'a, wacce take kamar matsayin uwa, bango, madafar shi. To, a dai ci gaba da bin wannan labari sannan a hankali don jin yadda za a warware waɗannan matsaltsalu. Domin dai ci gaba da kasancewa da mu sai ku danna mu subscribe sannan ku ta'auna alamar ƙarar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta'auna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke wasu da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section game da duk wani tafi da muke kawo muku. A huta lafiya.